ولد الهلال المبتغى فالصوم أوشك يبتدي رمضان يا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yau muna 21 ga watan Ramadan hijira 1446 21 ga watan 3 2025 za mu tashi aya ta 269 a cikin suratul baqara na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 269 Allah ta'ala bayan ya gaya mana a ayar da ta gabata game da makirci na shedan yadda yake raba mutum da hanyar Allah mun kawo tarko wanda shedan yake dana wa dan adam wajen guda 18 waɗanda kowane tarko shedan ya yi nasarar kama ɗan adam zai halaka shi ta wannan ɓangare daga ciki akwai umartarsa da rowa da kuma aikata alfasha da kuma nuna masa cewa in yana taimakon addinin Allah da kuɗinsa ko da lokacinsa ko da lafiyarsa ko da mulkinsa ko da duk wata dama sawa'un kaki yake da shi a ofis yake taimakon jama'a ko wata ƙatuwar kujera ya samu yake taimakon al'umma ko kuma wani mukami ya samu ko wata baiwa Allah ya masa sai yake taimakon addini shedan zai zo ya dinga sa masa waswasi cewa zai iya rasa wannan kujera ko zai iya rasa wannan mukami ko zai iya rasa wannan dama idan yana tallafawa addinin Allah da kuma bayin Allah to shine mun ji kuma bayani akan waɗannan to sai Allah ta'ala ya ce yu'til hikmata man yasha'u Allah ta'ala yana bayar da hikima ga wanda ya ga dama wa man yu'tal hikmata wanda duk aka bashi hikima faqad utiya khairan kathiran haƙiƙa an bashi alheri kuma alherin ma mai yawa amma yadhakkaru illa ulul albab amma ba kowa yake tintintini ba kowa yake tunawa ba kowa yake wa'astuwa ba
illa ulul albab, sai waɗanda suke da hankali, suke da zurfin hankali, suke da zurfin tunani, suke da zurfin hange. Wannan aya kai tsaye abinda take nuna mana menene hikimar da Allah ya ce idan an baka alheri mai yawa. Wace hikima ce idan an baka ka samu alheri mai yawa? Kuma hikimar Allah ya ce yi util hikimata daga Allah take kai tsaye. Wasu malamai sun ce ita hikima qad takunu gariziya, takan iya zama haka aka halice ka da hikimarka da basirarka da azancinka da wayonka da wayewarka da sanin ya kamata. Wani haka Allah yake halittarsa tun yana ƙarami, sai kaga Allah ya bashi fasaha, ya bashi zalaka, ya bashi hikima, ya bashi basira, ya bashi azanci, ya bashi hangen nesa, ya san abin da wannan mutumin malamai sun yi nazari, masana halayyar ɗan adam sun yi nazari akan wannan kissa. Malaman da suke rubuta usulubi na da'awa sun yi nazari akan wannan kissa. Wanda suke rubuta saƙafatu da'iya, wato wayewar mai wayar da kai, kamar yadda aka yi littafi ta'alimul muta'allim, ɗariƙar ta'allum, to kuma an yi saƙafatu da'iya, kaifa yada udda'iya, shi mai kiran yaya zai kira, mai wa'azi ya zai, masana halayya ɗan adam, masana darasi akan yadda ake mu'amala da ɗan adam sun yi nazari akan wannan kisa, sun fitar da matsaloli sun fi 40. Wannan kisa kaɗai da ta faru. Amma abin da yake a takaice, wannan kisa ta nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da wanda bai sani ba, sai ya fara sanar da shi. Yanzu da zai sake dawowa ya sake yin fitsari, yanzu yayi me? Yayi ganganci. Da zai sake dawowa ya sake faɗar kalmar cewa ni da kai Allah kaɗai zai wa rahama banda sauran mutane, yayi me? Yayi ganganci. Sannan baƙo ne daga nesa, wakili ne na jama'a, daga wata nahiya yake, bai da ilimin sanin addini. Da an bari an dake shi ko an firgita shi, an razana shi, ya fita da gudu, ya je ya hau dokinsa ko alfajarinsa ko raƙuminsa ko jakinsa ya koma garinsu, me zai ce? Cace ina yin fitsari suka rufe ni da duka. Ba zai faɗa a ina ya ba, ba zai faɗi me ya faru ba, amma zai faɗi dukan da aka yi masa. Daga nan to kai daga zuwa kuma sai a gabansa aka dake ka, a gaban malamin aka nemi duka. To kaga wani sai ya ce to a wannan addinin kam ni ma ba zan shiga ba, daga zuwa sai kawai da ka yi fitsari, ba za a san a ina ya fitsarin ba, me ya faru ba, dukansa da aka yi. To wannan hikima ce ta kare addini, usulubi na ɗaya. Na biyu, akwai wanda matashi ne, shi kuma ya zo ya shigo masallaci, ya zo babban makaranta gaban babban malami, ya ce na zo ka bani lasisi in dinga yin zina. Ka ji saƙon da ya zo da shi a karamaka. Yanzu wani tambaya a wannan masallacin, ai kafin ka ce mai 'yan agaji ko 'yan hizba sun yi waje da shi, da kai don baka da mutunci malam za ka wannan tambayar. Amma annabi alaihi salatu wassalam da yake ya san matasa, ya san rayuwarsu, ya san damuwarsu, suna da saraha, ba su da munafunci. In kaga sun maka hauka, to haukan daga can ya fito. Sai annabi alaihi salatu ya ce zauna, matso ya matso. Ya ce me kace? Yace yana so a bashi lasisi ya je ya badala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in an baka lasisi zaka yi badala, kana so a yi da babarka? Ka ji wata tambaya. Yace a ba na so a yi da babata. Wane mutum? Yace to kowa ma baya so a yi da babarsa. Kana so a yi da yakka da ƴan uwan mahaifinka da ƴan uwan mahaifin, duk wata mace da take da daraja a gurinsa, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi ita a matsayin misali. Kana so a je a yi lalata da ita? Yace a, yace to sauran mutane ma ba sa so a yi da nasu. Sai ya taba kirjinsa ya ce Allah shiryar da kai. Shikenan magana ta wuce. Da hukima da basira da an ware masa matsala. Kenan wannan ka'ida da Annabi ya ba wannan matashi alaihi salatu wassalam, ita ya kamata kowane matashi ya hau kai. Duk sanda za ka yi abu mara kyau, ka yi ta tunanin in kai ne za a yi da naka ya za ka je. In kana shirin ka je ka lalata 'yan wani, in kai za a lalata 'yan kafa. In ƙawo wani ce, in kai za a lalata ta kafa. So da ka wannan zai sa ka soma ɗan uwanka abin da kake soma kanka. Kaga an ware masa matsala cikin hikima, ba duka, ba zagi, babu abin da ya kama da haka.
na uku misali na uku da suka kawo shi kuma wanda ya san dokar ya san yadda ake gudanar ita sai ya je ya samu zobe na zinare ya sa a hannunsa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganshi da shi sai ya zo ya kama hannunsa sai ya murza zoben ya cire iwurgar ya ce ya ɗayanku zai yi ganganci ya ɗauki garwashin wuta ya sa a ɗan yatsansa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce sai sahabbai suka ce ka je ka ɗau zoben ka ai annabi ya hana ka amfani da shi a matsayin sawa ne bai hana ka je ka siyar ba sai ce tun da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna ya cire shi ya wurgar to ba zan ƙara sawa ba ko ba zan ɗauke shi ba aka ce wannan shi kuma saboda shi yana zuwa makaranta kullum yana kuma jin wa'azi kullum kuma ya san hukuncin abin ya je ya ganganci ya saba shi yasa annabi alaihi salatu wasalam sai ya nuna masa abin a aikace kuma ya nuna masa damuwarsa akan abin da ya aikata saboda kamar yana sane ya je aikata kun ga waɗannan usulubai sun bambanta daga mutum zuwa mutum daga guri zuwa guri wanda ya fi kowa cutar da annabi alaihi salatu wassalam da baki da aiki shine Abdullahi bin Ubay bin Salul amma Allah ya azurta shi da yarsa da ɗansa muminan gaskiya ne amma baya yi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai ya je a wani guri a kawo labarin ko Allah ya saukar da aya ya faɗa amma bai taɓa yi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai dai su yi zumɗe su raɗa ba sa sarrahawa sai sahabbai suka ga cutar ta yi yawa dama munafiki shine wanda zai bayyana abu a fili kyakkyawa ya ɓoye mummuna a zuciyarsa sai sahabbai suka ce ya rasulullah a kashe mutumin nan yana cutar da kai yana cutar da addini sai annabi sai ya ce a'a li Allah ya tahaddasa nasu anna muhammadan ya qatulu ashabahu kada mu haka mu ba da kofa jama'a su tafi suna yadawa a kafafen yada labarai cewa Muhammad ya fara kashe mabiyansa wanda suke nesa ba su san me yake ba mu da muke ne muka san me yake so in muka kashe shi mun buɗe kofar wanda zai shigo addini ca zai kai wallahi yanzu an fara kashe masu sallah da kansa yasa aka kashe wani ba a san dalilin abin da ya ba tunda ba a fili abin yake yadda kowa zai iya gani ba yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubi yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim kun ga anan abu ya bambanta daga guri zuwa guri gwargwadon yanayin mutanen wasu lokacin hikima takan zo da ma'anan fassara alqur'ani rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma ku tuna ko ku ambata abin da ake karantawa a ɗakunan ku kenan ya nuna da qur'ani da hikima karanta su ake wazkurna ma yutla abin da ake karantawa a cikin ɗakunanku sai Allah ya ce min ayatin lahi alƙur'ani kenan wa hikima da hikima a nan ita ce fassara alƙur'ani rayuwa annabi ita ce fassara ƙur'ani ma'ana ƙur'ani akwai rubutacce akwai aikatacce kamar ka ce theory ne da practical saboda ba wani littafi a duniya da za a ce kawai a ɗauka a karanta ba a yi practical ɗinsa ba waye ya yi practical ɗin ƙur'ani aikace kana khuluquhul qur'an wanda zai aikata ƙur'ani a ga ƙur'ani aikatacce a ga ƙur'ani mai magana a ga ƙur'ani na tafiya a ga ƙur'ani a aikace shine a kalli manzon Allah shine ƙur'ani a aikace da haka idan ka raba aikin manzon Allah da ƙur'ani to ƙur'anin ba za ka gane shi ba kuma aikin ba za ka gane shi ba saboda duk abin da aka ce a aikata sai an samu mai aikatawa yanzu dukkan malaman duniya da suke koyar da mu kwasa-kwasai bayan sun gama koya maka a jikin allo sai kuma an je an yi practical yanzu Qur'ani mai aya 6,936 ba a yi practical din kowace aya yadda ake aikata ta ba kaga shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce take fassara Qur'ani kuma ita ce hikima duk da kaga an yi adafin hikima akan kitab wa ba'asfi yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata kama arsalna fikum rasulan min anfusikum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata kaga duk wannan adafin hikima ne laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata
duk wannan hikima tana ɗaukan wannan ma'anar. Sannan hikima takan zo da ma'anar ilimi da fahimta. Ka zama mai ilimi kuma ka fahimci ilimin, akan fassara shi da hikima. Misali, walqad atayna luqmanal hikmata an ashkur li walqad atayna luqmanal hikmata an ashkur lillah. Allah ta'ala ce haƙiƙa mun bawa luqman hikima. Kenan wannan wa'azin da ya maɗansa ya gaya masa wasu dokoki na zaman duniya, tun daga haƙƙin Allah, haƙƙin iyaye, haƙƙin jama'a, har zuwa ƙarshe ya wa'azi, sallah, zakka, yadda ake tafiya, gabaki ɗaya waɗannan ɗabi'u da suluki da aƙida da ibada da mu'amala da suluki da ya koya ma ɗansa, gaba ɗaya waɗannan abin an kira su hikima. To kaga ashe kenan ilimi da fahimtar ilimin yana ɗaukan hikima. Sannan wasu lokutan hikima takan zo da ma'ana annabta. Faqad atayna ala ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Ga anan hikima tana ɗaukan ma'anan wato annabta da aka basu ko kuma aka abin nan ɗinsu. To malamai sun fassara mana yu'til hikimata man yasha wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kathira. Wajen menene hikiman nan akwai fassara wajen 11. Daga ciki akwai wacce aka rawaito daga Abdurrahman bin Zaid a cikin tafsirin Ibn Jauzi. To al-hikmatu hiya al-aqlu fi din. Abin da ake kira hikima wato ka zama a cikin addini kana hankalta, kana da hankali na gane addini, kana yin addininka da hankali, kana yin sa da basira. To wannan ana kiransa hikima. Kenan wanda Allah ta'ala ya bashi addini kuma yasa ya gane addinin kuma yake aiki da addinin, wanda ya samu hikima. Sannan ma'ana ta biyu, hikima takan zo da wani al-isaba fil qawli wal fi'l. Idan dai za ka yi maganar da ta dace, za ka yi aikin da ya dace, to wannan maganar da ta dace a san da ta dace da kuma aiki a lokacin da ya dace, to wannan ana kiransa hikima. Shi yasa yadda za ka yi magana da mutanen birni da na ƙauye yana da bambanci, yadda za ka yi magana da samari da bambanci da tsofaffi, yadda za ka yi magana da yara yana da bambanci da manya, yadda za ka yi magana da masu ilimin zamani yana da bambanci da wanda ba su da shi, da 'yan birni da 'yan ƙauye, da na kusa da na nesa, da masu saurin fahimta da masu saurin fahimta yana bambanta. In ka ɗauko maganar firamare kana wa 'yan jami'a, ko ɗauko maganar 'yan jami'a kana ma 'yan firamare, ko ka ɗauko maganar 'yan sakandire kana yi wa 'yan firamare, ko ka ɗauko maganar 'yan sakandire ƙarama kana yi wa 'yan babba, to za ka ga cewa karatun baya tafiya daidai. Duk da karatu kake bayarwa, amma kana ba da shi ga wanda ƙwaƙwalwarsa ba ta kai ya gane ba. Shi yasa aka kasa cewa akwai 6, akwai 3, akwai 4. Matakin ƙarshe shine ka je jami'a, matakin farko ka je firamare. To in ka je firamare ai karatu ake baka da malami da aji da ɗalibai. In ka je sakandire ƙarama ma malami ne da aji da littattafai da malamai. In ka je sakandire babba ma haka, in ka je jami'a ma haka. To amma yanzu sai aka ɗauko profesa da ke koyarwa a jami'a, aka ce ɗauko littafin da kake koyo 'yan jami'a, je kaka koyarwa 'yan primary school wannan karatu. Ya zo ya ta zuba karatu, 'yan primary suna kallonsa. Yana kun gane? An gane? You understand? Suna yasa. Shi a gurinsa karatu yake bayarwa. Amma waɗanda yake ba karatun ƙwaƙwalansu ba su kai ƙarfin da za su gane mai ake cewa, don ba abu matakai an kai su can ba. Yanzu akwai karatun da za ka ga na 'yan jami'a ne sai ka ji ɗan firamare ya shiga. Akwai na 'yan firamare kuma ka ga ɗan jami'a ya shiga. Saboda karatu yanzu diya rikice, amma gane matakan ilimin ma duk an riga an dakatar da su. Shi yasa ya ce dacewa a cikin faɗa da aiki daga Mujahid, ya ce hina hikima. Sannan Ibrahimun Naka'i ya fassara hikima da cewa huwal faham. Duk maganar da aka faɗa ka fahimta. Domin Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin yana cewa rigimar duniya ta taso ne akan abu 3: ƙillatul ilmi, au ƙillatul fahami, au su'ul qasadi. Duk da kaga ana rigima ka sa ta a sikeli ɗayan ukun nan zaka gano dalilinta. Ko ƙillatul ilmi, ɗayan ba shi da ilimin abin sosai, akwai ƙarancin ilimi a cikin mutum biyu da suke tattaunawa. To wannan ƙarancin ilimin ya haifar da matsala. Ko na biyu ƙillatul fahmi, akwai ƙarancin fahimta a tsakanin ɗaya biyu masu tattaunawa.
ko kuma su'ul qasadi, ɗaya daga ciki manufarsa ba ta da kyau, mummunan manufa gare shi, to wannan baya fita. Duk wani abin da kaga ba a fahimci juna ba, to ɗayan ukun nan ne ya kawo shi, ko ƙarancin ilimi, ko ƙarancin fahimta, ko kuma mummunan manufa. Sannan daga Abdullahi ɗan Abbas da Suddi sun fassara hikima da cewa shi ce annabta, shine ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi mata. Daga Qatada kuma ya fassara hikima cewa shine ilmul Qur'an, ka gane Qur'ani, nasikhuhu wa mansukhuhu, muhkamu mutashabi, ka gane alqur'ani da ilimin mukansa, to wannan shine ainihin hikima. Daga Rabi'u bin Khaisam kuma ya fassara hikima da cewa shine alkhashiyatu, kawai ka zama mai tsoron Allah, mai bin dokokin Allah, mai girmama Allah, mai san Allah, mai girmama Allah, mai kwaɗayin rahamar Allah, mai tsoron azabar Allah, mai bin dokar Allah, yi na yi bari na bari, mai godiya akan ni'imar Allah, mai haƙuri da jarabawa Allah, mai tuba in ya aikata laifi. Waɗannan abubuwan goma in ka haɗa su ka zama mai khashiya. Sannan kuma ka zama mai hikima. Sannan hikima shine ma'arifatu din, al-ma'arifatu bid-din wal fiqh, wato ya zama kana da sani da addini kuma kana da fahimtarsa. Wannan fassara daga Ibn Wahabin daga Imam Malik. Sannan wani da ya tashi fassara ta tara cewa hikima shine alwara'u fid-din, ka zama mai tsantseni, ka dinga taka tsantsan a cikin maganarka da aikinka, ka dinga taka tsantsan, to kana da hikima. Don mai taka tsantsan ba a fiye kama shi da laifi ba, don bai faɗa ba sai da ya yi tunani, bai aikata ba sai da ya lissafa. Wani sarki ne ya kirawo masu hikima ya tara su ya ce, an ce duk kuna da hikima, da Allah ina so a rubuta min jimla ɗaya wanda idan mai baƙin ciki ya karanta ta zai ji daɗi, idan mai farin ciki ya karanta ta zai ji baƙin ciki. Kalma ɗaya, jumla ɗaya kawai nake so a rubuta mu. Sai wani ya ce aya mai sauƙi ne, kawo takarda. Da ya kawo takarda sai ce hazal waqatu yamdi, wannan lokacin zai wuce. Ce ta wannan jumlar duk wanda yake cikin daɗi ya karanta ta zai ji ba daɗi, duk wanda yake cikin wahala karanta ta zai ji daɗi. Kaga hikima da basira. Kana cikin wahala sai aka rubuta maka wannan lokacin zai wuce, me za ka ji a ranka? Kana cikin ganiyar mulki, kana cikin ganiyar kuɗi, so ne rubuta maka wannan lokacin zai wuce, zai ka ce hasada kake mu, ya san zai wuce amma baya so a faɗa. To kaga wannan kalmar ba ta da daɗin faɗa ga mai jin daɗi, amma tana da daɗin faɗa ga wanda yake cikin wahala. Cewa duk wahala ka haƙuri, lokacin zai wuce, duk daɗi kai haƙuri, daɗin zai wuce. To wannan jumla ce ƙwaya ɗaya, amma za ta faranta wa wani, za ta bakanta wa wani. Saka cikin ma'anan hikima akwai ilimi da aiki da shi, kuma shine ma mafi girman fassarar da aka ba hikima. Kowane ilimi ya aiki da shi. Shi yasa kuka ga ai a Najeriya mafi yawan mu ba mu da hikima. Ma'ana an zo da ilimin noma ana koyawa a jami'a, amma gonakinmu sun bushe. Kamata ya a ce wannan department din na agric a ɗauko shi a mai da shi gona. A tsakiyar gona ya kamata a yi department din. Da ka fito kafin ka shigo ko ta ina sai ka ga eka 700 ko eka 1000. A tsakiyar gona ya kamata da an gama kawai a miƙa ma fatanya. Amma sai ka ga mutum ya zama dokta ko digiri 1 ko na 2 ko na 4, watakila ma bai san hanyar gona ba. Na'am? Kaga hikima shine wanda ya ya karanta agriculture, to kamata ya ce kuma a ganshi da arzikin noma, da dabarar noma, da hikimomin noma na zamani. Abinci ya ƙara samuwa saboda ana da ƙwararru a wannan fannin. Wanda suka karanta tattalin arziki kamata a ce su suke ƙwararrun da za a saka a wajen fito da yadda arzikinmu zai ƙara burin ƙasa. Wanda suka karanta harkar tsaro a sa su a hanyar da za su inganta tsaro. To ana ta karanta tsaro a jami'a, ana ta digiri, ana PhD akan harkar security, amma kuma a ƙasa babu security.
ana ta karanta harkar wato me ake kiranta harkar noma amma a ƙasa ba noman. Ana ta karanta harkar tattalin arziki a ƙasa babu, ana ta karanta harkar tsaro a ƙasa ba tsaron. Kaga hikima shine in an karanta abu an gane a zo kuma a aikata shi. To an yi hikima kenan aiki da ilimi ko ma wani ilimi din aka yi aiki da shi to an yi hikima, ma'ana an yi amfani da abin da aka sani an saka shi inda ya dace. To wannan shine fassarori da aka hakaito daga wasu malamai sun fassara wannan hikima da ake nufin yu'til hikmata man yasha'u. Allah yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Jinginawa Allah ganin dama ashe zai iya ba musulmi, zai iya ba wanda ba musulmi ba, zai iya ba ɗa, zai iya ba wa uba, zai iya ba wa mace, zai iya ba wa namiji, zai iya ba wa babba, zai iya ba wa ƙarami, saboda kyauta ce daga Allah. Kaga wannan aiki ne na Allah, sifa ce fi'iliya. Allah ta'ala yana aikata haka, kuma man yasha'u in yi abin akwai mashi'a a ciki. Akwai mashi'a daban, mahabba daban. Ita mashi'a tana nufin musulmi zai samu, wanda ba musulmi ma zai samu. Shi yasa alhikimatu dalatul mumin. Wannan ba hadisi bane, amma magana ce mai dimbin hikima. Hikima bataccen abinka ne, in ka ganshi a hannun kowa sai ka ɗauka. Ba laifi ka tafi Cana, ka je ka koyo yadda ake sarrafa kwamfuta, ko yadda ake sarrafa inji, ko yadda ake gyaran kaza, ka zo ka buɗe kana yi. Ba laifi ka tafi Japan, ka je ka koyo wata dabara ko wata fasaha ko wani hikima ka zo ka koyar. Ba laifi ka shiga kowace ƙasa a duniya tare da addininka da al'adarka suna nan amanna da kai. Don wataƙila in addininsu za ka ɗauko ba za mu yadda ka dawo ba. In al'adarsu za ka ɗauko ba za mu yadda ka dawo ba. Amma da za ka ɗauko fasaharsu yadda suke ƙere-ƙere, yadda suka inganta duniyarsu, to kaga wannan za ka zo ka amfani jama'a ka da ita. Akwai wata magana da ake jingina ta ga hadisi, amma ba hadisi ba ce, hikima ce. Kai aiki dan a duniyarka kamar ba za ka mutu ba, kai aiki a lahirarka kamar za ka mutu yanzu. Wannan hikima ce sosai. Ana nufin ka dage ka nemi duniya da kyau, kuma ka nemi lahira da kyau. A tafi gona, ai kiyo, ai noma, a kafa kamfaninnika ƙanana da manya, a tashi ai aiki, in an kira sallah kuma a je ai sallah. Da an ce Allahu Akbar, sai mu aje kayan aiki mu shiga masallaci. Kaga mun yi aiki dan lahira mu kamar za mu mutu, kuma mun tafi gona kamar za mu dawwama. Yawwa, to a haɗa duniya kenan, a haɗa da lahira. Sahabbai sun yi wannan dabarar. Sai ka ga sahabi yana son ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana son ya zauna a rumfarsa. An raba masa hankali. Ga ilimi ana zazzagawa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga kuma kasuwa ana zazzago kuɗi. Sai ya ce, kai makoci na zo, mu haɗe rumfanmu, kai ka zauna mana a kasuwar, ni kuma in tafi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka nemo mana kuɗi a kasuwa, ni kuma in nemo mana karatu. Da yamma sai mu haɗu, sai ka gaya min nawa aka samu a kasuwa, ni kuma gaya maka nawa aka samu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama na ilimi. Gobe sai a yi canji, kai sai ka tafi makaranta, ni kuma in tafi rumfan kasuwa. Abinda na samo da abinda ka samo sai mi meeting point. Yau me aka yi? Ai wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bashi amsa kaza. Jibril ya zo ya saukar da aya kaza. Kaga duk ilimin ranar bai wuce ni ba. Sannan kuma duk abin da aka samu na albarka kasuwa shi ma bai wuce ni ba. Malam, ka taɓa jin mutanen da suke da fasaha da hikima irin sahabbai? Duniyar ba su batta ta tafi ba, lahira ba su batta ta tafi ba. To wannan shine wato hikima. Wasu kan ce ita kalmar hikima wata 'yar sarƙa ce ko wani ɗan awarware ne da ake sawa mai suna barima, wanda ake sa a hancin dabba. Idan ana son ta tsaya sai a ja, shi da ake cewa raƙumi da akala. Duk abin da kake son ka tsaye da yi sai ka ja, sai zama kamar birki, ka ja masa birki. To wannan shine hikima, abin da zai ja maka birki ya sa duk abin da za ka yi kai da taka tsantsan. To shine asalin kalmar hikima da hukumu, daga wancan gurin aka tsago ta. Da haka suka ce hikima shine abin da zai hana ka wani aikata wani abu, kamar yadda yake hana dabba tafiya, hana ka zalunci, ya kuma sa ka kai abin da ya dace. Wanda suka fassara hikima a cikin littattafan zamani, an yi littattafai daban-daban. Wani yake cewa alhikimatu ma'arifatul haq
wal amalu bihi, sanin gaskiya da kuma aiki da gaskiyar. Wani yace al-isaba fil qawli wal amal, dacewa a faɗa da aiki. Wani yace darbun ne min al-ilmi yamna'u min rukubil batil, wani ilimi ne Allah yake baka wanda zai kare ka daga hawa dokin san rai da san zuciya. Ko kuma wato khuruju nafsil insan ila kamali hal mumkin, fitar ran mutum, ma'ana mutum ya fito da baiwarsa da basirarsa zuwa ga abin da zai sa shi ya zama ya samu kamala ta magana da kamala ta aiki. Wasu kace kuma al'ulumin nafi'atu, duk wani ilimi mai amfani ka sa shi a cikin, wal ma'arifu sa'iba, da duk wani sani wanda ya dace, wal uqulul musaddada, da duk wasu hankula da suke tafiya akan dacewa, wal albabur razina, da kuma wasu hankula masu hangen nesa, wa isabatu sawab fil aqwali wal af'ali, da kuma dacewa da abin da aka aikata, aiki ya dace da magana, magana ta dace da aiki 100%. Wasu ka fasara alqasd wal i'tidalu, shine a tafi tsaka-tsaki, a daidaita komai, wa idrakul ilal, a gane hikimar komai da abin da yasa ake ce a yi shi, wal gayat, abinda malamai suke kira wato al-ilal wal gayat, ko al-asbab wal gayat. Al-asbab, al-gayat, akwai asbab akwai gayat, sababi da kuma inda zaka. Al-wasa'il laha ahkamul maqasid, wannan yana cikin hikima. Wasu kace kuma wato basira al-mustanira, mutum Allah ya baka basira mai haske, mai dogon tunani da dogon lissafi da tsari, ya zama a rayuwarka kana da tsari, ba kana tafiya ne awon igiya ba. Ina za ka baka sani ba, daga ina kake ina za baka sani ba, ina plan ɗinka, ƙaramin plan, long term plan, short term plan, medium term plan, baka da tsari. Da dogon zango, tsarinka mai dogon zango babu, mai gajeren zango babu, mai matsakaicin zango babu. Wai kai me kake so ka zama nan da shekara 10? Baka da wani rubutaccen abu. Shekara 5 fa, me plan ɗinka na shekara 5? Babu. A kanka, a kan ‘ya'yanka, a kan makarantarka, a kan gonarka, a kan kasuwarka, a kan aikinka, duk baka yi tsarin koyo ba sai abin da Allah ya kawo. Wannan ba basira a ciki, ba hikima. Wasu kuma sun fassara cewa fi'il ma yanbagi alal wajhi allazi yanbagi fil waqti allazi yanbagi. Wannan ma fassara ta yi kyau, cewa aikata abin da ya dace ta fuskar da ya dace a lokacin da ya dace. Wasu ka dunkule gaba ɗaya suka ce duk waɗannan abubuwan da aka faɗa hikima ne, sai dai kowa da irin tasa hikimar da Allah ya bashi. Wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan. Khairan kuma Allah ya ce kathiran. Ashe hikima tana gyara duniya, hikima tana gyara lahira. Hikima takan sa ba za ka yi abin da za ka cutu ba, ko ba za ka yi abin da za ka cuci wani ba. Hikima takan sa ka ba da haƙƙin Allah a san da Allah ya nemi ka ba shi haƙƙin. Ka ba da haƙƙin waɗanda suke da haƙƙi a kanka, kuma ba tare da kai ka cutar da kanka ba. Ma'ana ka san haƙƙinka, ka san haƙƙin Allah, ka san haƙƙin iyayenka da sauran waɗanda suke da haƙƙi a kanka. Kuma kana ƙoƙari kowa ka sauke haƙƙinsa daidai gwargwado. Da haka ita wannan wato shine ma'anan wato hikima a cikin waɗannan abubuwa. Wasu malamai kuma suka ƙara da cewa a wajen musulmi hikima a wannan zamanin shine ka samu sawabit. Akwai abin da ke kira athawabit, abin da kaka kuskura ka canza su. Duk wani karatu da wani ilimi da za ka yi da wani bincike kada ya shafi waɗannan abubuwan guda 8. Duk wani karatu da wani malami zai da wani bincike da za a yi, binciken ya zama kai ya shafi waɗannan abubuwan guda 8. Na farko tauhidinka da imaninka da aƙidarka ingantacciya. Kada ka bari wani ya karatu ya gano maka Allah babu shi, ko ya maka karatu ya gano ba sai an bauta Allah ba, ko ya maka karatu ya gano maka ba lahira. Ka aje wannan karatun kawai, kowa ya yi shi dai ya tafi ya karatunsa, amma mu ba za mu sauka daga kan tauhidi ba, ba za mu sauka daga kan imani ba, ba za mu sauka daga kan aƙida sahiha ba. Wannan shi ne abu na farko da baya karɓar canji. Ba wani karatu, duk binciken da, saboda abin da muke aikatawa kala biyu ne. Akwai ibadar da Allah ya sa mata lokaci, akwai ibadar da Allah bai sa mata lokaci ba. Yanzu imani yaushe ake farawa, yaushe ake karewa? Na'am, amma sallah fa tana da lokacin fara da lokacin karewa. Amma imani shi bai da lokaci. Kawai kai imani, ka rayu akan imani, ka mutu akan imani, ka shiga aljanna duk da imaninka.
dogaro da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingatattu wajen kafa hujja a cikin addini wannan baya karɓar canji. Don in babu rayuwa annabi to ba za a gane Qur'ani ba. Saboda haka wannan shi ma duk karatun da za a yi da binciken da za a yi da nazarin da za a yi kada ka karɓi canji akan wannan. Sai dai ka saurara ka karkaɗe kunnuwanka kai tafiya ka kawai. Sannan na uku, addinu kamilun la yaqbalu al-ihdas. Ka yadda cewa addini cikakke ne baya karɓar ƙari. Duk wani ƙari da za a kawo da sunan addini a saka shi a addini ka sa ƙafa ka bal da shi ya fita waje. Addini cikakke ne. Imam Malik ya ce duk wanda ya ce za a ƙara wani abu da sunan ibada a cikin addini to yana tuhuma cewa addini bai cika ba. Wannan kakkai wasa da wannan baya karɓar bincike. Kan ma ka tattauna da wannan, kan ma ka tattauna da kowa akan wannan. Addini ya cika ko bai cika ba wannan ba matsala ce da za a zauna a yi niƙashi ba. Kai a gurinka ya cika. Wani ne ya zo ya ce Imam Malik mu tattauna mu yi muƙabala. Sai Imam Malik ya ce akan me za mu yi muƙabala? Akan kai abin da ka yarda da shi ko akan ni abin da na yarda da shi? Sai ce to shikenan yanzu kai ka yarda da wani abu ni na yarda da wani abu, in za mu yi muƙabala sai muƙabala ta nuna naka ne gaskiya, zan sauka daga nan koma naka? Sai muƙabala ta nuna naka ne gaskiya, zan sauka daga kan nawan koma naka? Ice to shikenan sai na koma kan naka saboda karin jaye na a muƙabala, sai muka je muka sake wani muƙabala shi ma ya rinjaye ne, sai in koma kan wancan shi ma. Gobe ma muka je da wancan ya rinjaye ne, duk sanda aka rinjaye ka muƙabala ya nuna baka da gaskiya? Ice to addini na ni na yadda da shi, na gamsu da shi 100% ba na buƙatar mu tattauna da wani a kansa. Kai da naka kake shakka ka tafi kai ta muƙabala da shi. In wani ya kada kai sai ka koma nasa, in ka kada shi ya koma naka. Shi yasa ice duk mutumin da yake yawan shiga matsalolin rikici za ga kullum yana canza ra'ayi, yau yana kan wancan gobe yana kan wancan. Amma tun da ka yarda cewa Allah ɗaya ne ba shi ba mota suke sai shi, to ka tsaya akan wannan. Annabi Muhammadu manzon Allah ne, tsaya a nan. Wannan baya buƙatar sunnar manzon Allah ingantacciya ko mutawatira ce ko ba mutawatira, in dai ta inganta manzon Allah kawai hujja ce addini, ba ma buƙatar mu tattauna da kowa akan wannan. Addinin Allah cikakke ne, baya buƙatar ƙari. Ba zan yi muƙabala da kai akan zai karɓi ƙari ko ba zai karɓi ƙari ba. Ni a guri na baya karɓar ƙari. In kana karɓar ƙari a gurin ka je ka kai mai ƙarin. Kafirai waɗanda suke kan kafirci a guri na ɓatattu ne, kuma in sun mutu a kafirci wuta za su shiga. Ba wanda zai zo mu tattauna da shi ya ce min a'a ai an gano kafircin nan ma akwai mai kyau akwai mara kyau. Ko kuma a'a da addininka da nasa za a iya samun wata gada ka ɗebo wani daga cikin naka ya ɗebo wani daga cikin nasa ku samu mahaɗa. A'a, kakka yadda da wannan, me ake kiransa? Compromise. Interfaith. Interfaith, ko ma me za ka kakka yadda da wannan? Yawwa. A gurinka kahuri ne, musulmi ne. Saboda haka babu yadda za a wanke mana kafirci mu daina ganin kafirci da ƙazanta. Har abada kafirci ƙazanta ne. Kuma wanda ya mutu yana yi, ya mutu dan wuta ne har abada. Sannan na gaba shine ji da bi ga shugaba musulmi, abinda bai saban Allah ba, wannan addinin Allah ne. As-sam'u wa ta'a. Malami Umar bi ma'asiyatin fa iza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. To wannan shi ma baya karɓar jidali. Sannan abinda aka yi ijma'i a kansa ka tsaya a kansa. Inda an ce maka an yi ijima'i, to kakkake ta ijima'in malamai. Wannan matsalar ijima'i in ta tabbata an yi ijima'i akan matsala, kada ka yadda ku tattauna wani da ita ce ka tattauna wani da shi akan wannan, ko karɓa ko ajewa. Sannan addinin Allah, ilimin addini ne, ba a karɓar ilimin addini sai daga wanda aka yadda da addininsa. Saboda aka kakka yadda wanda baka yadda da addininsa ba ma ya koyar da kai. Duk wanda baka yadda da addininsa ba, ko a social media ka ganshi, wuce shafinsa. Tsayawa ka saurari wanda ma baka yadda da addininsa ba, saboda addininka shine jarinka. Addininka shine za ka yi maka hisabi da shi. Bai kamata ka je ka koyi addini a gurin wanda shi kansa bai da addinin ba, ko kuma addininsa yana rawa. Dan mai rawan zai koya ma.
kaga wanda ya koya maka addini mai rawa mara tabbas to ya cutar da kai. Don haka ilimin addini ne, ba a karɓarsa sai wanda aka yarda da addininsa. Sannan duk magana da za a kan yancin ɗan adam ko darajar ɗan adam, kada a shiga haƙƙin Allah. Duk wani yanci da za a baka a cikin yancin ka zagi Allah ko ka zagi Qur'ani ko ka zagi Annabi ko ka zagi musulunci ko ka zagi sahabbai ko ka zagi ahlul baiti ko ka zagi malamai ko ka zagi shugabannin musulmi, wannan ba yanci bane. A musulunci ba a ba mutum yanci ya kashe wani ko ya ci mutuncin wani ko ya ci dukiyar wani, ko a baka yanci kai abin da zai fitar da hankalinka ko ya zubar da mutuncinka. Waɗannan abubuwan guda biyar ba a ba mutum yanci ya taka su. Ba a taka addini da sunan yanci, ba a taka dukiyar mutane da sunan yanci, ba a taka rayukan mutane da sunan yanci, ba a taka mutuncin mutane da sunan yanci, ba a taka nasabar mutane da mutuncinsu da sunan yanci. Waɗannan abubuwan yanci ba zai baka dama ka taɓa su ba. Haka kada wani ya ce muna da yancin, wani ya ce yana da yancin ya zagi Allah ko ya zagi musulunci. In kai kana da yancin ka zagi musulunci, to lalle wani ko zai tura ka lahira a maka hisabi a can. Yawwa. To wannan shine a takaice wato abinda ya faɗi ma'anar hikima. Sai kuma fa'idodin da ke ƙarƙashin wannan aya, akwai fa'idodi guda 11 da za mu koya. Na farko shine tabbatar da ayyuka da suka shafi mashi'a ga Allah. Shine muka ce yu'uti, bayarwa. Wannan bayarwa aiki ne na Allah. Ko? Kenan Allah yana bayarwa, sai mu sa ran ya bamu. Allah ka bamu, ka bamu, ka bamu ba iyaka. Sannan Allah yana ba da wani abu kuma Allah ya kira abin alheri. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. To Allah ka bamu hikima ta zai mana alheri mai yawa. Wannan cikin as-sifatul fi'liya. Sannan na biyu, tabbatar da cewa shiriya da ilimi daga cikin falalar Allah ake samun su. Domin babban fassarar da aka wa hikima shine samun ilimi mai inganci da kuma shiriya. Kenan Allah ta'ala shi yake bada shiriya, mai neman shiriya ya neme ta a gurin Allah. Sannan tabbatar wa Allah mashi'a, mas'ala ta uku, cewa Allah ta'ala yana ganin dama, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Inna Allah kana aliman hakima. Sannan mas'ala ta hudu, tabbatar da hikima cewa daga gurin Allah take, kuma hikima kamala ce, mai bada kamala ku shi yafi cancanta ya zama yana da kamala. Kina Allah ta'ala yana da hikima, yana da hukumu, yana da ilmu. So ashe Allah in ya baka ilimi, ya baka hikima, ya baka wani abin da za ka yi daraja da shi. Kuma dangana wa Allah hikima da dangana mutum hikima tana da bambanci. Hikimar Allah ta'ala daban, hikimar ɗan adam daban. Ko da sun yi tarayya a suna, to siffar Allah ba ta kama da siffar mutum ba, siffar mutum ba ta kama da siffar Allah ba, kamar da suka bambanta a zati, suka bambanta a suna, suka bambanta a aiki, suka bambanta a samuwa. Sannan na biyar, alfahari ne mai girma, daraja ce mai girma Allah ya baka hikima. Sannan na shida, wajabcin godiya ga wanda Allah ya masa wata ni'ima. Duk wanda Allah ya masa wata ni'ima to ya gode. Sannan ni'ima bata shafi sai kuɗi ko mulki ba. A'a, basira da Allah zai baka da ƙwazo wajen sanin abin da ya kamata ko a duniya ko a lahira, wannan yana cin abin da zaka wa Allah godiya akai. Sannan na bakwai, hanyoyin isuwa zuwa ga hikima suna da yawa. Shi yasa Allah ya kira shi khairan kathira. Ashe wannan fassara da muka kawo wajen guda 11 akan ma'anan hikima ba iya ka ce hikimar ba. Akwai wasu hikimomin ma da Allah ya ɓoye. Duk abin da zai amfane ka a duniya ya amfane ka a lahira, ko ya amfani wa, za ka cutar da duniyarka don lahirarka ba, ba za ka cutar da lahirarka don duniyarka ba. Daga cikin haka, hikima ta koya maka cewa kada ka rena aikin kirki komai ƙanƙantansa, domin zai iya zama dalilin tsiranka. Kada ka rena aikin saɓo komai ƙanƙantansa, domin zai iya zama dalilin wato halakarka. Sannan wato na 8, baiwar Allah ce akan bayinsa wanda ya ga dama ya ba shi hikima. Da haka Allah ka ba mu hikima. Sannan kuma na matsala ta 9, Allah ya gaya mana mahimmancin hankali da ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Babu masu tintintini sai masu hankali. Ashe hankali idan bai nuna maka Allah ba, to lalle baka da hankali. Baka da hankali. Akwai al'aqalu aqalani, matbu'un wa masmu. Shi sa aka ce hada hankali da shari'a shi yake sa dan adam ya tsira.
in kana son ka gane haka shine da hasken ido da hasken fitila. Yanzu da fitila ta mutu ai gudun nan yayi duhu, duk da idonmu yana da me, yana da haske. Idan kuma mutum idansa ya makance ko an kuna fitilan nan gaba ɗaya ba zai gani ba saboda ba hasken ido. Ashe sai an haɗa me, hasken ido da hasken fitila. To hasken fitila shine hasken shari'a, hasken ido shine hasken hankali. Shi yasa ake gabatar da shari'a akan hankali, kuma in baka da hankali sai a ɗauke ma shari'a. Mukallaf shine al-aqilul balig, wanda ba shi da hankali akwai shari'a akan mahaukaci. To shi yasa an-naqlu muqaddamun alal aqal, sannan la ta'arudu bainan naqli wal aqal, babu cin karo tsakanin hankali da nassi. Duk wanda ya ce hankali ya saba wa nassi, to akwai ɗayan biyu, ko dai hankalin bai hankalta ba ko nassin bai inganta ba. Amma al-aqalu salim wan nassu sahih la yakhtalifani abadan wala yatanadahani wala yakhtalifani wala yata'aradani. Nassi ingantacce da hankali lafiyayye ba sa cin karo. Idan kaga sun ci karo ta a tuhumi ɗaya, ko dai hankalin naka kai ba mai hankali ba ne, shi yasa kake ganin wannan nassin bai dace ba, ko kuma ainihin nassin shi ba ingantacce ba ne, bincike ya nuna ba ingantacce ba ne. Amma in nassin ya inganta, to lalle hankali zai tabbatar da abin da ke cikinsa daidai ne. To shi yasa waɗannan abubuwa guda biyu, akwai littafi da aka wallafa mujalladi 11 sunansa dar'u ta'arud bainal aqal wan naqal. Wata ran na taɓa yin me ake kiransa, ko ganganci ne ko kuma na ɗauko wannan littafin ina son karanta, da na ɗau mujalladin farko sai da na shafi 100 ban san me ake cewa ba. Shafi 100 ne ban san me nake yi, kawai larabcin da ke gane ba me ake so a ce ba ma na ganewa. Na ce oh ikon Allah. Sunansa kun kuɗe cin karo tsakanin hankali da nas, mujalladi 11 ne. To ne na tafi har na kusa shafi 50 na gaba, shafi 100 na gaba ma ana gane ba. Na ce to dama wanda yake cewa mai hankali da mai nassi ka kiyaye su. Kuma wanda ya rubuta littafin nan kun san waye, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sai da na zo ina wannan tunanin sai na ji Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya faɗi irin abin da na faɗa. Ya ce shi ma a farkon ɗalibta da ya ɗau wannan littafin yana karantawa sai da ya karanta mujalladi 2 zuwa 3 bai gane da ake cewa ba. Saboda zurfin maganganun da aka yi a cikin littafin yana buƙatar sai ka karanta wasu muƙaddimomi da yawa sun fara washe maka kwakwalwa kafin ka gane me ake nufi. Sai dai ka ji ana cewa in babba ya shiga cikin ƙarami, in ƙaramin ya juya, to wannan su ci karo ba, ai kama haske ne da duhu, za a iya samun haske akan duhu, ko ku haske yana korar duhu, ko ku haske za ta haɗu da duhu. Mutum dabba ne ko ku dabba ce mutum, mutum yana cikin dabba ko dabba tana cikin mutum. In ka ce dabba mutum ya shiga, ko ka ce mutum dabba ta shiga, ko kuma mutum zai iya shiga ta shashin dabba ya fita ta shashin da ba dabba ba. Idan ka ce dutse da ƙarfe, akwai karo tsakaninsu. Dutse zai iya zama ƙarfe ko ƙarfe zai iya zama dutse. In an kwankwasa dutse da ƙarfe, madda su daban-daban, za su iya cin karo ko za su iya haɗuwa a guri ɗaya. Idan Allah wannan maganar ba ka je karanta Qur'ani ba. Saboda masu hankalin ake magana da su, waɗanda suka ce hankali ya fi nasi, su ake maradi a littafin. To shine ake son a ba su misali a cikin hankalin ma za a nuna musu ba su da hankali. A cikin nassin kuma za a gaya musu ba su gane Qur'ani ba. So da duk mutumin da bai ɗauki Qur'ani, wani fa yana tilawa izu 20 kullum, kuma tilawa izu 20 ɗin yana gane kowace kalmar cikin Al-Qur'ani. Sun Qur'anin ya zama jikinsu. Da haka ba kama mai da Qur'ani ya zama jikinka ba, Qur'ani bai zama ruwa a kan harshenka ba, aka karanta shi ƙira'atu tadabbur. Da za ka zo ka ce an samu wani abu ya ci karo da nasi. Saboda haka kaga sai a tuhumi hankalinka a ce kai mahaukaci ne da cin mahaukata. Shi kuma haukan nan dama dangi ne, aljununu gunun. Shi ma haukan ba wa iri ɗaya ba ne. Akwai mahaukacin da zai sa riga shi masa kyau, amma ko mahaukaci ne.
da za ka iya karatu haka gama haka zama babban mutum kuma kana nan da ɗan nau'in ka na hauka. Sannan wannan ya nuna mana falalar cewa tunawa da hankaltar lahira shi ya komai amfani a wajen mutum. Duk mutum da ya gama rayuwarsa bai san waye shi ba, waye yi shi ba, me yasa yayi shi ba, a ina yake, me yake, ina za shi, me zai faru. Ka rufe kanka da daddare ka aka ga wannan tambayar, ni wane ne? Wane ne yayi ni? Me yasa yayi ni? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni daga nan? Me zai faru? Wani masani da ya tashi ya rikice ya ce wai shi bai gane wannan, ba shi da amsa wannan tambayar. Ya ce ji'itu, na zo. Min aina ji'itu, daga ina nake? Ila aina? Ya ce la'adari. Fakultu limaza la'adari, fakultu la'adari. Lastu adari. Ban sani ba, sai na tambayi ban sani ba, to me yasa ban sani ba, ita ma take ita ma bata sani ba. Wai ce kawai ya gan shi a duniya. Daga ina yake, ina za shi, wa yayi shi, me yasa aka yi shi bai sani ba. Mu ko muna da amsa. Wa yayi ka? Me yasa yayi ka? Dan ka bauta masa. Kai waye? Mutum ne. A ina kake? A duniya. Me aka sa ka? Bauta. Ina za ka? Lahira. Me zai faru? Wuta ko aljanna. Ba mai wannan amsa sai musulmi. Don da ba musulmi za ka gaba da wannan amsar. In ka ce daga ina ke sai ce daga biri. Birin kuma daga ina? Birin daga ina? Sai ya maka shiru. Dan da ya ce birin daga kaza sai mu ce shi kuma to abin da birin ya zo daga shi ma daga ina yake. Daga nan sai ka rikita shi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskuren harshe ko muka yi rashin sani Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiga lamarinmu. Kamar yadda ake gani dai insha Allahu zan yi tafiya gobe, Dr. Muhammad Lawan zai ci gaba da tafsiri. Abinda muka karanta a tsawon wannan lokaci insha Allahu muna fata zan je ƙasa mai tsarki insha Allahu ta'ala. Muna fata abinda muka karanta daidai na waɗannan kwanaki 15 Allah ya karɓa. Inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi ba daidai ba Allah ya yafe mana. Kuma kofa a buɗe take wanda ya ji wani kuskure ko tuntuɓan harshe akwai wayan mu, akwai lambar mu, ko ya kira ni ko ya kira waɗanda muke tare da su ya ce a karatu kaza ko a guri kaza ko a yanayi kaza abinda aka faɗa ba haka yake ba. To insha Allah in muka gano ba hakan bane za mu gaya wa jama'a cewa mun gano kuskure a karatu na kaza mai lamba kaza kuma an gyara. Mu a gurin mu gyara kuskure ba faɗuwa bane, karɓar gyara ba faɗuwa bane. Gane cewa kaza da kafacinta ba haka bane, wannan ba zai rage darajar ka ta komai ba. An tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce baka sani ba, wannan ba zai rage darajar ka ba. In ka yi kuskure ka gyara, wannan ba zai rage darajar ka ba. Shi yake nuna ma mutum ya san abin da yake yi. Malam mai tambaya tana cewa shekarunta 16 ne, amma har yanzu bata fara ganin jinin al'ada ba. Shine take tambayar ko azumi ya wajaba a kanta. Ai dama alamomin balaga ga mace ko namiji ana kirga su ko da shekaru ko da jinin al'ada ko da balaga ko da mafarki. Saboda haka tun da ke biki fara jinin al'ada ba, to sai a yi amfani da shekaru. Da kin kai shekara 15 kawai ki fara azumi ko da biki fara jinin al'ada ba. Dan ta iya yiwa ki kai 40 ma biki fara ba. Akwai waɗanda ba sa farawa da wuri, akwai wanda yake ɗaukewa da wuri, akwai waɗanda kuma ma ba sa yi kwata-kwata, an samo su a cikin wato tarihi ko a cikin yanayi na mata. Kuma akwai buƙatar ki je asibiti don watakila akwai wata matsala da za a iya bincikawa a ga me yasa biki fara al'ada ba hakkin kai 15. Shin wannan normal ne mace ta kai 15 bata fara al'ada ba wata matsala? Inda matsala a nemi ƙwararru za su gaya miki, in ba matsala sai ki ci gaba da rayuwarki. Amma ta bangaren addini da sallah da azumi da sauran ibadu duka sun hau kanki da zarar kin kai shekara 15, ko da biki mafarki ba, ko da ko biki ga jinin al'ada ba. Malam naji ana cewa wai mai al'ada in za ta yi wankan ɗaukewa jini wai sai ta yi tsifa. To tsifa shi abin da ake so shine a wajen wanka ana son ta'amimul jasad bil ma'i wan niyatu. Ana son jiki ya game, ruwa ya game jiki baki daya. Idan wannan tsifar za ta sa wato ko za ta hana ruwa shiga sai a yi. Idan tsifar ba za ta hana ruwa shiga ba, ma'ana akwai wacce lallabinta bai yi karfin da in an zuba ruwa ba zai ratsa ba, to shikenan wannan kaga ba ta da bukatar sai ta warware kitsanta. Wacce kuma ya zama cewa kitsan ya riga ya karfi sosai ko an rufe shi da wasu robobi waɗanda ruwa ba zai shiga ba, shi kuma ana so babba daga cikin sharaɗin wanka abu biyu ne.
ta'amimul jasad bin ma'i wan niyatu, ko ina ruwa ya taba a jikinka sannan kai niyya. To kaga ai ruwa idan wani guri ruwa bai taba ba an samu me, an samu lum'a aka. To samun lum'a aka ya sa wanka ya cika? Wanka bai cika ba. Saboda haka shi yasa zaka ga wasu malamai sukan dauki hadisin Ummu Salama su fatawa cewa a warware kitsan, wasu kuma su ce a hadisin bai inganta ba sai an warware kitsan ba. To kowanne dai abinda za a duba asalin me ake so ai a wankan, shine ana son a game jiki da ruwa. Ya dan kuma gashin mata kuma ya bambanta, wata gashinta mai kauri ne, wata mai laushi ne, wani mai yawa ne, wani kaɗan ne, wani an ci kuikuye shi yadda an zuba ruwa ba zai shiga ba. Bara mahaifiyarmu ta yi rashin lafiyar da ya sa ta sha azumi 28, ba ta samu lafiya ba har zuwa yau, kuma sai gashi Allah ya karɓi ranta. Yaya matsayin wannan azumin da ta sha? Muka ɗauki zahirin hadisin na Aisha cewa wanda ya mutu ana bin sa azumi waliyansa su yi masa. Man mata alaihi saum sama anhu waliyuhu, hadisin Bukhari. Ni wannan hadisin da shi nake ba da fatawa domin shine ba shi da wata mu'arada. Ka fassara da cewa ana nufin azumin bakance ko azumin kafara ko azumin kaza, ai na farillan shine na asali. Ba yadda za a yi na farilla ya fita kuma na bakance ya shiga. So da haka asalin annabi ya ce a rama azumi yana nufin mai farilla. So da haka wannan baiwa Allah ta mutu akwai azumi a kanta, abin da ya fi sauƙi ku yi mata azumin nan guda 28, ku waliyanta ku yi mata azumi 28, kamar yadda inda a ce abubuwan da suke karɓar niyaba a cikin rukunan musulunci 5, 3 suna karɓar wakilci, 2 ba sa karɓar wakilci. Da imani da sallah ba a wa kowa. Ba za ka ce malam babanmu ya mutu bai imani ba, mu yi imani mu tura masa. Ba za ku tura masa ba. Babanmu ya mutu baya sallah, mu taru mu masa sallah ta shekarun da ya baya yi mu tura masa. A'a, da sallah da imani in baka yi da kanka ba za a yi maka ba. Amma azumi, babanku ya mutu ana bin sa azumi, sai ku yi masa. Babanku ya mutu bai fitar da zakka ba, sai ku fitar masa. Babanku ya mutu bai je haji ba, sai ku je haji ku yi masa haji. Waɗannan uku duka suna karɓar niyaba, amma waɗancan biyun muttafaqun alaihi ba sa karɓar niyaba. Saboda haka kaga muka ɗau zahirin wancan hadisi wanda kuma shine yafi sauki, to shi ya kamata a je a ku yi mata azumin. Kaga ko saɓani aka samu dai in kun yi azumin, abin da yasa duk harkar mamaci ne na fi ɗaukan ayin, saboda in ba a yi ba kuma ya zama bashi ba. Fa dainullah haqqu an yuqda. Ƙara ayin in ana bin sa na farilla, to wannan da kuka ya zai masa farilla. In ba nauyi a kansa na farilla, to wanda kuka ya zama masa guzirin lahira da zai zama ya samu ƙarin nafila tunda dai kun yi kun bashi. Yau mun samu mutane 2 sun zo sun karɓi addinin musulunci da mace da namiji. Akwai Blessing mai shekara 18 an mai da ita Aisha. Akwai Edwan mai shekara 18 ya koma Ibrahim. So muna musu fata alheri, Allah tabbatar da su a musulunci, ko ma'aikatanmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin ganin an ci gaba da wannan aiki na karɓar waɗanda suka zo su karɓa addinin musulunci. Muna godiya ga 'yan kwamitinmu da suke aiki ba dare ba rana domin ganin an ci nasarar, domin muna da wajen mutane sama da 20 kenan ko wanda suka karɓa addinin musulunci a wannan shekara. Akwai kuɗi miliyan 1 daga Profesa Isa Ali Fantami Foundation a saka asusun marayu. Muna godiya Profesa Isa Ali Fantami da ka ba da gudunmawa ta miliyan 1 a saka asusun marayu. Allah ya saka maka da alheri. Akwai 12,000 wani bayan Allah ya bayar, Allah ya biya masa bukatunsa. Akwai 5,000 da wani bayan Allah ya aiko da su, shi ma yana neman a yi masa addu'a, Allah ya biya masa bukata. Akwai 13,390 daga ɗaiɗaiku, Allah ya biya musu bukata. Jiya da na yi magana akan cewa 'yan social media ba a ba su kuɗin data, to shine wani ya turo 100,000 ya ce a ba 'yan social media su sai data su saka a ciki su ci gaba da yada karatuttuka na addini. Kuma gashi ya turo min ma 100,000 ga ta ajihuna, da aka bari fito da ita. Kai da ka turo 100,000 to ka ganta ko ina waye shugaban social media ko ba shugabanci ba? Malam Yushau kai ne da dan farin abin nan. So da haka ga 100,000 wani bayan Allah ya baku, ya ce ku sai data ku ci gaba da yada addinin musulunci, domin kula ana ka taimako sai a na marayu na sababbin musulunta, waɗannan su kuma datar da suke sa suke yada addini ta ina suke samun kuɗin datar. To gashi ya ce a baku 100,000. To gashi nan shugaban su yana cewa Allah ya saka ma da alheri. Sai masu addu'o'i
a yau dai kun ga akwai dan uwa Dr. Umar Dokaji, Allah ya saka masa da alheri. Mun yi tafiya da shi kwanan nan, tafiya kuma ta yi daɗi, mutumin kirki ne, ya iya tafiya da mutane. Kasa an ce ba ka gane mutum sai a hali uku. Hali na farko ku yi tafiya, in mai fushi ne za ka gane, in mai haƙuri za ka gane, in mai raki ne za ka gane, in mai sauri ne za ka gane, in mara sauri ne za ka gane. Da a lokacin tafiya halin mutum yana bayyana. To sannan abu na biyu kuma ka bashi ya ko ya baka. Kuma za ka gane wani irin siriki ka ba wa ya, ko wani irin siriki ya karɓi yakka. Surukuta tana bayyanar da mutum. Sannan na uku kuɗi ya shiga tsakaninku. Ka bashi kuɗi ko ya baka kuɗi. In an ƙare lafiya to mutumin kirki ne. Dan sayyidina Umar ya ce a nemo min wani in bashi mukami, sai aka je sahun gaba aka ɗauko wani. Yace wannan me ka duba? Yace sallah. Yace a sallah kansa yake wa. Ka bashi kuɗi kun wanye lafiya? Yace a'a. Yace ka bashi ya ko ya baka ya ba matsala a surukuta da yace a'a. Kun yi tafiya da shi kaga halin sa yace a, yace to ai wannan sallah daga gaina ya kansa yake wa. Zaka iya samun wani mai sallan kuma ka bashi kuɗin ka ya cinye. To saboda haka baka zabo min wanda zan ba mukami ba, wannan masallaci ne, jika kai ta sallah Allah ya sa mata albarka ya karba. Yace amma da waɗannan abun uku muke tantance wanda zamu bawa aikin jama'a. Lokacin sayyidina Umar aka yi wannan. Kaga abun yana da nauyi. Masu addu'o'i ga sunan da yawa, muna roƙon Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Wasu addu'a suke so ba su da lafiya, wasu kuma ɗan talauci ne suke so a addu'a Allah ya bankaɗar da shi ya tafi da talauci tunda sunansa ma ba shi da daɗin ji. Wani kuma jarabawa zai, wani karatu yake, wani jarabawa ya gamu da ita, wani gidan haya yake ta fama da shi. Sauran dai bukatu iri-iri ga sunan, duk muna tawassali bi asma'illahil husna wa sifatihil ulya akan Allah ya shiga lamarin, Allah kuma ya kawo sauki. Dama shi Dr. Muhammad Lawan shi ne ya fara gabatar da wannan tafsiri har tsawon kwana 7, saboda can abubuwan kullun karuwa suke yi ne. An sani abubuwa wajen guda 4 ko 5 duk kuma na alheri ne. Daga ciki akwai raba burodi 10,000 kullun ta duniya da Dangote yake yi. Muna cikin wanda aka dankawa raba waɗannan burodi a santoci, muka burodi ne kullum ta duniya sai an raba guda 10,000. Kaga wannan dole sai ka tsaya kaga wani irin tsari za a yi, masallatai, santoci, a gurare, asibitoci, kurkuku, wajen ma'aikatan jama'a da sauransu, sai da muka zauna muka tsara yadda za a yi wannan harkar burodi. Sannan na biyu akwai raba shinkafa buhu miliyan 1 da za a yi a jihohin Najeriya. To shi ma ina cikin waɗanda suke ba da shawarar yadda za a yi. Sannan akwai gwamnatin jihar Kano ta fito da ciyarwa, wanda aka ba wasu kamfaninnika kullum su abinci a kai santoci daban. To yana cikin 'yan kwamitin da suke ɗanɗana abincin su tabbatar an yi shi a kan lokaci, an yi shi da inganci, kuma an yi shi adadin da aka ce. To kaga dole sai an fara azumi sannan za a fara abincin. Kuma akwai bukatar mu tsaya mu ga yadda ake gudanar da wannan abinci. Sannan akwai wanda kuma ya raba tirela 100 kusan 5 a Najeriya ga wasu santoci da wasu cibiyoyi na wasu malamai. Shi ma kuma ina cikin waɗanda aka dinga wannan aiki na raba waɗannan tirelolin abinci.